Bismillahirrahmanirrahim. Zinatu kashi na 4. Ba abin da kika mana Hajiya. Ni kaina kwana biyu na rasa abin da yake damuna. Wallahi ke kaɗai kawai, ki taya ni da addu'a kawai. Hajiya Zulfa ta amsa da insha Allahu, tare da ci gaba da kwantar masa da hankali. Shi yasa yake son Hajiyar. Duk iya aurensa, ya kasa rabuwa da Hajiyar. Mace ce wacce ta san kissa da kisisina. Mace kyakkyawa ba za ta gaza shekaru 38 ba. ‘Yar duma-duma ba ta da makusa. Daga jikinta har fuskarta, fara ce tas kamar balarabiya. Alhajin ne ya tashi tsaye da hanzari kamar wanda aka tsira. Hajiya Zulfa ullesa. Alhaji lafiya? Ko wani abin ne? Dan tashin da ya yi ba ƙaramin tsoro ya bata ba. Kamar ya ga wani abin. Murmushi ya mata, wanda ke ƙara fuskarsa muni ya ce, zan ɗan fita ne. Wallahi akwai abin da ya kamata na yi kuma na manta. A dawo lafiya, ta masa tare da miƙewa. Ta raka shi wajen motarsa sannan ta koma. Direba ɗinsa ya ma magana. Latif, ka kai ni eka. Ka dai san inda kake kai ni ko? Ya amsa, tare da yin ribas. Suka bar harabar gidan. Shi tun da wannan abu ya faru da shi, shaf ya manta da malam na kan tudu. Sai da ya ma Latif kwatance, suka biya ta kangon gidan da Zinatu take, kamar kullum. Sai shirgin su ba kowa, sannan suka kama hanyar eka. Alhaji Shazali ne da kufi a gaban malam na kan tudu, wanda kai ka ce sujjada zai yi masa saboda tsabagen yadda da shirka. Malam na kan tudu ya kalli Alhajin, tare da tambayarsa, yau kuma da wacce aka zo? Wato tun da bukata ta biya, ban ƙara jin labarinka ba. Alhaji ya karkace, kai kamar ba samu da ya ce, wato la'anan ne. Boka ya kyalkyale da dariya tare da faɗin, tun da ka faɗi sunan nan, ko zan yi yawo tsirara dole na biya maka bukata. Ka ƙi Allah Alhaji. Ni ma na ƙisa. Faɗi matsalarka. Alhaji ya sake karkacewa ya ce, wato, game da aikin da ka min kwanaki ne, na wannan ɗiyar, da na yi mafaɗi. Ya kai tsinanne. Ya kai tsinanne. To fa yanzu ji nake, Allah ya jarabe ni da santa. Boka na kan tudu ya ɓarke da wata ariniyar dariya, can ya tamke fuska ya kalli Alhaji Shazali. Wata yau ja'iri ka faɗa soyayyar, wacce ba zai yiwu aikinku ya yi wani tasiri a kanta ba. Abu ɗaya ne zan baka shawara, shi ne, a yi aikin da za ka manta da ita, in ba haka ba, gaskiya sai dai ka mutu da santa, kuma ka daina neman ta. Don in ka sake kuka haɗu ta ji muryarka, asirinka za ya tonu, kuma tabbas za ka yi nadama. Ja'iri. Alhaji jiki na rawa, ya amsa. To ai da asirina ya tonu, gwanda kawai na manta da ita, ni ma na huta. Boka ya kuma kirkire dariyarsa ya ce, Ja'iri, ai sai ka tafi an gama. Ba ka ƙara tunaninta daga yau. Alhaji Shazali ya ciro damin kuɗi ya ajiye a gaban boka na kan tudu, ya ce, ka kiyaye dokarmu, duk ran da kuka haɗu, kada ka sake ka yi magana, don tabbas aikinmu zai karye. Godiya ya shiga yi ma boka na kan tudu tare da miƙewa da baya-baya ya bar ɗakin, wanda shine dokar na kan tudu. Wannan kenan. Lubabatu ce ta kalli mijinta bayan sun gama cin abinci, ta ce, Aban Abdul, mun je asibitin. Kase ta yayi, da ya aka yi ne? Kun kwada ce? Ba shi amsa ta yi da to, kamar yadda ka ce, ko Zinatu tana da ciwon mantuwa? Haka likitan ya faɗa, amma ya ce za mu yi egg kafin a fara ba ta magani. Amma da yake mashin ɗinsu ya lalace, sai dai suka yi rifarin ɗinmu zuwa Kaduna. Abin Abdul ya kalli Lubi ya ce, to fa, abin ya yi tsawo. Fatanmu dai Allah ya sa baiwar Allah nan ta warke ta gano ‘yan uwanta. Insha Allah, sai mu bari next week, kin ga time ɗin? Na ɗauki hutu na shekara daga nan
sai mu wuce wajen Hajiya mu yi mata kwana 2 ko? Jikin Lubabatu ya yi sanyi saboda tunawa da ta yi da sirikarta da ta rasa dalilin da ya sa gwaggon ta tsane ta. Ƙirƙiro murmushi ta yi tare da faɗin, Allah ya nuna mana. Amin, ya amsa da shi tare da bata umarnin ɗauko masa laptop ɗinsa da ke cikin ɗaki. Washe gari da safe bayan abin Abdul ya fita, zai ta shigo don ta taya Luba wanke-wanke. Gaisawa suka yi, Luba na tambayar ta, ya kwanan bawan Allah. Amsawa ta yi, da lafiya lau. Tare da shiga kicin ta fara karyawa, suna ɗan taɓa hira jefi-jefi. Sai da ta kammala ta yi wanke-wanke, sannan ta dawo ta zauna a ƙasa ta ce, Ni kuwa Lubabatu, ina so na tambaye ki game da Abdul, tun da na zo ban gan shi ba. Gashi na san sa'an bawan Allah ne, ballantana na ce ko an kai shi yaye. Ran Luban ne ya ɓaci tare da faɗin, Zinatu, ke dai bari, kullum da yara nake kwana nake tashi a raina. Gashi na haifa, amma kamar ban haifa ba. Zai ta kalle ta tare da faɗin, kamar ya? Lobi ta ƙara kaurara murya. Da gani tana jin ɗacin abin da take so ta faɗa. Ta ce, wallahi maman bawan Allah, wato Allah ya jarabe ni da uwar miji da ba ta ƙaunata ko kaɗan, duk sanda muka haɗu zagi da cin kashi. Ki haɗa ni da ita, har ta kai ga ɗauke mini ilahirin yarana, wai kada na koya musu munafunci. Haka ina ji ina gani, aka raba ni da ɗiyata, yanzu kuma saboda tsabar rashin adalci ta zo ta ɗauke Abdul da Ishak. Da Ishak ya yi magana, ta saka kuka, wai zai nuna mata iyaka da al'amarin yaransa. Haka ina ji ina gani baiwar Allah nan ta raba ni da ɗana da yake shan nono, yau watansa 2 da komawa can, kuma abin bakin ciki ma, babu Arabi, babu boko. Don ga ƙauyen Kaduna take da zama, haka yarana za su tashi cikin jahilci ba ilimin lahira da na zamani. Zinatu ta tausaya wa Lubi sosai, ta ce, ba komai Lubabatu, addu'a da haƙuri shi ya kamata ki yi ta yi, Allah na sane da su. Haka dai suka ci gaba da tattauna matsalolinsu tare da 'yan nasihu. Yau ce Lahadi, ranar da Zinatu za su je asibiti da ke Barnawa. Kamar kullum tun karfe 9 suka bar gida, tare da haɗa kayansu suka saka a but. Bawan Allah na hannun baban Abdul. Shi kam son yaron nan yake, kamar ɗansa. Ko da rashin ‘ya'yansa ne, oho. Zubi ce gaba, rike da yayin da Zinatu ke baya, tafiya suke yi da Ishak na tattaunawa game da al'amarin rayuwa. Ita dai ko sun sako ta daga ko a'a ba ta sake cewa komai. Cikin awa 3 ya sada su da garin Kaduna, garin gwamna, inda daga nan suka yanke hanyar hayin ɗan bushiya. Fakin suka yi a ƙofar wani gida da ya ji siminti a malale a zaure simul. Gidan ya sha fenti, kusan duk yankin garin ya fi kowane gida kyau, wanda aikin Ishak ɗin ne ya gyara, tunda ba yanda bai ba gwaggo ta dawo gari taki. Shiga suka yi tare da sallama. Assalamu alaikum. Wa alaikas salam, aka amsa tare da faɗin ku shigo. Mutan Katsina lale-lale. Shimfiɗa musu tabarma matar ta yi ta ce, Bismillah. Suka zauna aka soma gaisawa. Ishak ne ya yi gyaran murya tare da faɗin, Baba, halagu gabata nan. Inna ta gyara zama a ɗan kujerarta. Da ta yi suguno ta ce, Kai dai bari, Isiyaku, wallahi Audu, Abdul Shakur, shi ɗin ne jiki babu daɗi, an ce wai aljana, ‘yar matukule ce ta kama shi, yanzu haka maganar da nake, gwaggo ta je kai shi wajen ta sallah mai magani. Yanzu ma za ka ga. Tun da babu ke magana, ran Ishak ya gama ɓaci, wannan irin rayuwa ce, tabbas dole ya san nayi, don ya san ana zaluntar Luba, don ma Allah ya bashi mata mai haƙuri. Da wata ce, da yanzu ana tsiya. Lubabatu dai kanta na duke saboda tsabar ɓacin rai, ta ma rasa bakin magana, sai wani hawaye da ta ji yana zubo mata lokaci-lokaci, tana sharewa. Ita kanta Zinatu tana tausaya wa Lubi. Dan zaman da suka yi, ta lura mace ce mai kawaici. In ba don ma ta tambaye ta ba gaya mata za ta yi ba. Ishak ne ya ƙara kaɗa baki ya ce, Ilham kuma fa, ita tana ina?
Kafin baba ta yi magana sai ga yarinya ta rugo cikin gidan a guje. ‘Yar ƙaramar yarinya ba ta wuce shekara 3 ba, amma saboda tsabar fitu-fitu da ta yi, ƙafar nan ba ko takalmi, duk ya sha kaushi ga wani baƙin lalle an mata. Fuskar nan duk majina, zuwa ta yi ta faɗa kan jikin baba, tana faɗin. Baba ki ɓoye ni, su Murtala ne suka biyo ni, wai za su bige mu. Babar ta washe baki tare da faɗin. Ilham, ba ki ga su mamanki ba ne? Lubabatu ta kai duba ga kyakkyawar ɗiyarta wacce a yanzu ba ta maraba da bakawai ya fituk. Wani hawaye kuma silalo mata, gaskiya tabbas an cuce ta. Ganin da ta yi, in ta zauna a wajen za ta iya fashewa da kuka, yasa ta tashi tare da shigewa ɗakin. Da suka sauka, wanda Ishak ɗin ne ya gina musu. Babu ta riƙe baki. Oh, ne a shalle. Allah ya kawo mu zamanin da ɗan yau bai da kunya bare kara. Ishak ne ya kase ta. Baba, za ki fara ke mako? Jan bakinta ta yi ta suke. Kada ta makanta bukulin kuɗin da Ishak ɗin ya zo yake bata. Zinatu dai jikinta duk ya mutu. Lallai kuwa, kowa da tashi irin jarabawar. Tana zaune tana sake-sake suka ji sallama. Assalamu alaikum. Daga can aka kuma amsawa. Wa alaiki salam. Gwaggo ce ta shigo goye da Abdul a baya. Kafar nan ta yi fitu-fitu. Kallon Ishak ta yi ta ce, A'a, haka ya saukar yaushe kuma. Kallon Inar ya yi, ya gaishe ta cikin washe baki. Ta amsa tare da sauko da Abdul a baya. Kallo ɗaya Ishak ya yi masa, ya saki salati. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gogo, menene nake gani haka? Gogo ce ta kare rike Abdul din tare da faɗin. Kai dai bari Isiyaku. Wallahi aljana ce ta kama shi. Garin nan yanzu ma daga gun ta sallah mai magani nake. To ita bata da makarin, sai da muka sada zuwa can cikin ƙauyen Tumburku. Ishak ya kalli ɗansa cikin ɓacin rai, wanda ya san tabbas cutar yunwa ke damunsa, take ɗoyiniya da shi. Ya rame daga fata sai kashi, ga wani ƙaton ciki da kai da kuma ƙafafu. Tabbas da ba don uwar shi bace, da sai an musu shari'a. Ɗaure fuska ya yi tare da faɗin. Haba gogo, yanzu fi sabilillahi har yaro ya zama haka ba ki kai shi asibiti ba? Haba gogo, kai da Allah rufa min baki. Ko da an yi magana sai ku ce wani asibiti. Mango Park ma ya ci ƙaniyarsa. To ba inda za a kai yaron nan, ehe. Sai da ta yi faɗanta mai isarta, bai ce mata komai ba. Kana ta kai duba ga Zinatu. Wannan fa daga ina? Kada baki yayi ya ba ta amsa. Yaril baba ta ce, Gogo ta ɗaure fuska, yau kuma da kwashe-kwashen da ka zo kenan, banda matarka kuma har da wata yaya? Wallahi Isiyaku ka kiyaye ni. Sau nawa zan ce maka, ka dinga barin shirginka gida, wai ina ma take? Amsawa yayi da tana ɗaki. Au, yanzu ma kuma rashin ɗa'ar har ta kai da ban isa a zo a gaida ni ba, ashe? Duk abin da ake yi, Luba na ɗaki tana jin su, don haka ta fito ta tsuguna, tana gaida Inna. Ina yi ne? Inna ta amsa da ƙyar tare da faɗin, wato rashin arzikin naki har ya kai kiki gaida ni ko? O ni Saude. Anya Isiyaku haka wannan matar ta barka kuwa? Ita dai Lube sun koyar da kai ta yi tare da fakin ido ta kalli Abdul. Gabanta ne ya wani bugawa tare da jin wani bakin ciki na taso mata. Inna ce ta kuma cewa, ta isasshiya, ai sai a tashi a bamu waje ko? Mikiwa ta yi da sauri tare da shigewa ɗaki, yayin da Zinatu ta bi ta a baya. Lube ta faɗa kan kujera tare da rushewa da kuka. Wannan wani irin ɗaukar alaki ne. Maman Abdallah, kin ga yadda ɗan nan ya koma? Gaskiya haƙuri na ya ƙare, tabbas ba zan jure ba. Don yaron nan, amana ce Allah ya bani. Zinatu dafa ta tare da faɗin. Maman Abdul, komai ya yi zafi maganin shi Allah, kuma tabbas ke jaruma ce, yanzu dabara ɗaya za a yi. A hankali, a ƙwace yaron nan. Ina mafita?
To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 4, sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 5 domin jin yacce ta kaya. Kar da ku manta da yin subscribing sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Hasken Zamani TV, mun gode.